ina malam dila mai unguwa wanga matsalolin sace-sace da ke faruwa na 'yan sace-sacen kajin ga ƙananan dabbobi da ake yi masu saye ne ko lehin barayi. Ina kwankwani? Gani. Ina dila? Ai wannan abun da kake gani kai dai a daidai na tone-tone abun da kai dai general matsala ne na kowa da kowa. Ai kai ba ka jiran ta yi. Na so in yi wani magana amma ka san ana cin ɓaure fa. Wallahi ba a tona cikin shi. Amma an ba haka ba hoda na faɗi. Ni dai abin da nake so in ce dama dai to. Bakina da goro. To, kamar ya? Dama da na biyo ta nan bayan gidan mai unguwa ne ranka daɗe sai na ga gashin kaji ta makwararan nan. Kai malam dila. Buhun ubanka dila. Ya na ce buhun ubanka. Allah ja zamani godiya nake. Wani bayan gida na kaga gashin kaji? Bani da iko in ci kaji wato duk abin da nake motsi na sai kun diba. Abin da nake gani kai ran kai daɗe. So kusan biyu aka tada yara aka zo wurin mai unguwa ba fa kai ba. To. Suka ce a bar rikicin na hannunsu. Ka san ko muzakara da ya sato kaji guda 5 ai mai unguwa ya kashe ge. Ku ba ku jin Hausa sai cewa nike in ana abin gambaure ba a tona ciki. To. Ba a tona ciki. Ni mai unguwan nace a ban min kes. Ba kai ba. To. Ba kai ba. Ba a tona ciki. Amma an ba haka ba ko haƙilu ya aka yi da shi. Kadda yaro ya sha bugu a matsa mai ya haɗi. To shine kuma. To ai sai ya tona tun da dai ba ni bane. To, ka manta da aka rika wasta? Ai ko shi ya ce da ya bi ta kwanan gidan mai unguwa. Ba a tona. Wani mai unguwa wai. To, wai suna nan wai gashin nan da aka gani na kaza, wai kazan ma ba kala ɗaya bane. To, ni ne kajin gidana na ci. Gaskiya. Ba wani magana. Duk afiyan da ta ɓace da an kamo ta, an ce idan ta shiga gidan. To, ai ka san ko rikici da aka ce duk akuyan da ta shiga gonan wani. Da an kama shi a kai ta gidan mai unguwa. To, akuyan an sake su. Ai mai unguwan mu da masu unguwan Akwai wani muna da wanda yawa. aka kama fa. Ai masu Ina unguwan ga muna da yawa. maka. Rahan gora yake da ko sama. To, Ni dai baki na da goro. Ta Allah ya mutu mai unguwa. mai unguwa a dai ji tsoron Allah. Mai unguwa? Akwai soyayyen nama gidanka? Tsoron buhun ubanka, tsoron ka zai ji. Mai unguwa Allah baka hakuri. Mai unguwa? Ha? Mai unguwa ni na ga kamar kawo da magana gadon ranka ya ɓaci. To bari in kama dariya kamar na ci zaɓi. To mai unguwa unguwa? Akwai cinya? zagi cikin maganar ga. Mai unguwa. A'a ba cinya ba kai akwai. Mai unguwa a dai ji tsoron Allah. To mai unguwa annabi ma Allah ya ce mai ji tsoron Allah balle kai. Kwarai sallallahu alaihi wasallam. To balle kai. Mun ji tsoron Allah ai. Ai shi wa'azi. Ya sa ido wato abinda nake yanka babu hali in yanka zabi gidana in ba iyali. Ni ho ban ce komai ba cewa ne na ga gashin kaji daban-daban kala daban-daban da fari da baki ko na. Ko ma da ruwan dorawa kan gani na wani ci ba na wani ba. Mai unguwa in za ka je sayan kaji mu rika zuwa tare. Allah ko wato ni sai an sami ka'ida ni da ma unguwata. To sa ido mai unguwa ka gane. To abin da shi yasa ko kashi kake yi in kaga mutane zuwa yi zaman ka sama. Gyara kayan ka bai zama sauke mu raba fa. Yawwa. Shikenan ba zan ci wani abu ba kenan. Haba kaga mutanen gada tole laihin mata na ne. Sai da na ce kashin kajin nan ma da gashin shi a gina rame a rufe dan banza amma sai tuka duba ga makurara asiri na so ne to walatin lahi ai dole ne ni da kaina in aka gina rami akuya ma in aka yanke yar banza wallahi da in babbake ta ko kaurin ta ba kuji ya kura uba masa idawa